Assalamu alaikum masu kallo, barkanku da zuwa wannan channel din ta Iswag TV. A yau kamar yadda kuka riga da kuka gani a wannan title din wannan bidiyon, za ku ga na saka muku yadda zaka cire duk abin da baka so a cikin kowane irin hotonka. So kamar yadda abin da nake nufi shine, kamar yanzu alal misali za ku ga zaka yi hoto ko kuda ne zai iya a jikinka, zaka kamar ko kuda a jikin rigarka ko kuma wani zane na jikin rigarka ko wani abu wanda bai ma ba, yadda zaka cire shi a cikin hoton kuma ka ga hoton complete ba tare da ka ga wai in ka cire abun ba za ka ga har background din ma zai fita ba. A'a, yadda ko iya object din ne zaka cire ko kurajen fuska ka ko wani abu zai cire ma shi, hoton kuma zai looking very good, zai kyau sosai. So yanzu abin da za ku yi kawai shine bari mu gwada shiga cikin bidiyon sai ku ga yadda abin zai kasance. So kamar yadda kuke gani a nan gurin, kamar yanzu kun ga wannan shine sunan app din retouch din nan. Zamu ajiye muku link din ga masu bukata su je su download din shi a Play Store. Za ku dan jira bayan application din ya bude, za ku ga abubuwan nan guda biyu, ga albums nan ga kuma tutorials. So wannan albums din shine za ku danna in za ku je ku editing hoto, ba wancan tutorials din ba. Idan kuka danna wannan albums din, za ku zo ku zaɓi hoton naku wanda kuke so ku cire wani abu a jiki wanda bai muku ba. Kamar yanzu bari mu gwada amfani da wannan hoton, sai ku dan jira. Kun ga kamar yanzu wannan hoto ne, mutum ne gashi da gasar a jikin shi da zip da hular shi da komai dai. So yanzu alal misali abin da zamu gwada shi ne, bari mu gwada alal misali mu ce zamu cire kamar wannan kamfanin Nike din nan, mark din nan na jikinsa. Sai ku taba wannan daga ƙasan da a rubuta remove object din nan. Bayan kun taba shi sai mu dan yi zooming hoton saboda ku cire iya abin da kuke so, kar garin indicator abin da kuke so ku cire kuma ku taba da wani abin daban. Bayan mun dan yi zooming din shi, sai ku zo ku shata abin da kuke so ku cire. Kamar yanzu mu zamu yi amfani da zamu cire wannan mark din na Nike kenan. So sai ku danna go. Bayan kun danna go, kun gani ya cire ya cire wannan alama wannan kamfanin kenan na Nike. Kun ga ya riga da ya cire kuma ba tare da ya cire wani abu a cikin hoton ba, iya abin da kuke bukata ya cire. Kuma zamu iya cire kamar yanzu alal misali mu gwada amfani da cewar zamu cire wannan zip din na jikin rigar nan. To abin da za ku yi kawai shi ma za ku yi zooming din shi, sannan kuma abin da za ku yi next sai mu zo mu shata shi zip din, sai ku zo ku indicate duka inda kuke so ku cire a cikin zip din. Kamar yanzu alal misali sai ku jira mu gani yanzu, sai bari alal misali yanzu mu haka mu ga. Bayan kun yi haka kawai, to abin da za ku yi shine za ku danna go din nan. Bayan kun danna go za ku dan jira. To kun ga yanzu ya cire, to duk da haka bai fita mana da shi yadda muke so ba, sai mu zo kuma mu ƙara shashatawa haka. Bayan ƙara shashatawa sai ku danna go din nan. A haka dai tunda muna so mu cire zip din, sai mu shashata zip din da har mu ga ya cire mana zip din yadda muke so yayi. To kun ga dai kamar haka dai alal misali yanzu bari mu bar shi haka alal misali. To kuma ba iya duk hoton din naku wanda kuke so, ba iya zip ba ko menene na jikin hoto ko kuraje a fuskarka, duk wani abu da application din gaskiya yana da matakar burgewa, kuma za ku yi amfani da shi a duk lokacin da kuke so. To masu kallo, kamar yadda kuka riga da kuka gani dai, anan ne shirin namu ne ya zo ƙarshe. Kuma babban alfarmar da muke bukata a gare ku shine da Allah, kar ku manta da danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa don ku samu sababbin videos da zamu ɗora zuwa nan gaba. Kamar yadda muke faɗa muku kullum, zamu ringa kawo muku videos. Kamar yanzu in mun kawo muku wannan bidiyon, to wanda zamu kawo ku zuwa nan gaba gaskiya zai fi wanda muka kawo muku a baya. So mun gode da tsayawa da kuka yi ku kalli wannan bidiyon namu na wannan channel din tamu. So sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon bidiyon namu. Mun gode da ziyartar wannan channel din tamu da kuka yi. Mun gode.